wansu da Allah ya bada misalin su a cikin suratul kafi abokai ne guda biyu ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce to yana da kuɗi wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma wataran suna magana da abokinsa abokin ko yayi maganar da bai ji daɗi ba ne ya ce mishi zan walakanta ka shine wadrib lahum masalan rajulain مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Allah ya mishi arziki gagarumar arziki ta hanyar gonakinsa, dabinai, inabi, wadatattun ruwa, komai ya kama kasa. Wata rana suna magana da abokinsa wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi ana akthar minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka karfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wanda za su walakanta ka. Abokinsa to yanzu duka bi sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Ai idan kai dukiya kai wadata to alamar arziki yayi albarka a gani a jikin ƴan uwanka da abokanka da makwabtanka da masoyanka. Shine amma ka yi dukiya ga can babbanka kanin babanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya har yanzu yana yawo a gari ba keke ba mashin, ai dukiya ta zama dukiyar banza. Ka san wai shi mai kuɗi idan ya zama azzalimi wanda ya jahilci rayuwa to wai in yana da kuɗi kar kowa ya mishi laifi. In kaninsa ne mai rashin kunya to babu ruwansa da shi, in wane ne a family ya mishi to ba ruwansa da shi. To matarka ba ta maka ne da kake mata? Wani iskanci ne ita ba ta maka? Babu, haka ne ko baka ba? To kuma akwai ta yaya za ka rayu ba za a maka abin da baka so ba, kai mawa kake ma abin da yake so. Haka ne ko baka ba? Kai ka kalli kanka yanzu a Bauchi waye aikin ka mishi abin da yake so? To kai kuma waye zai maka abin da kake so? To shikenan haka suke yi doctor. Wani ko zakka da kaga wannan zakka kaga dai hakki ce ta Allah. To ko gulmansa wannan ya ce a to shi ya daina ba shi wai suna gulmansa. To haka ne duka family wanda ya danyi wani misbehave to shikenan ya daina yi da shi. Yawa in ma yar uwarsa ce ta zo gidansa ba zai kula ta ba, me yasa? Saboda ta mishi rashin kunya. Allah bai zai kare abu da ka yi ritaya. Kasar ritaya yana firgita su. Mutum daga inda ya saura mishi watanni ya yi ritaya haka kawai daga ya fara rudewa. Malar ritaya a Najeriya. Bare ya saba da fantamawa. Allah ya sa a gama lafiya. To za mu tashi farkon aya ta 41. Mun yi ƙarin bayani ne saboda mun yi dogon bayani akan su ƙaruna da su hamana, to kuma mu kawo misali na kuma bayin Allah wadda su kuma suka samu wannan damar, su kuma suka yi abin da ya dace. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أرهب البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Allah ya ce matsalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah suke bautansu. Ba an dawo layin tauhidi ba kenan? Duk wanda zai rike wani abu koma bayan Allah ta kowace fiska ya juyar da kowane nau'i na bauta zuwa gare shi, to ya shiga cikin wannan misali. Allah ya ce matsalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suke rikan waɗansu ababa
koma bayan Allah a matsayin waliyansu, majibantansu, mataimakansu. Allah ya ce kamar thalil an kabuti takazat baita. Allah ya ce kamar gizo-gizo ne ya je ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje a cikin gidajen dabbobi da ƙwari duka, Allah ya ce shine gidan gizo-gizo. Laukanu ya alamu, Allah ya ce idan da sun sani. Misalin duk wanda ya rike wani ba Allah ba, Allah ya ce misalin abin da ya rike kamar gidan gizo-gizo.